Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin taurarin 'yan social media. Shirin taurarin 'yan social media shiri ne da zai rinka kawo muku irin wainar da ake toyawa a social media kama daga TikTok, Facebook, Instagram da Twitter. Ba iya na abubuwan suka tsaya ba. Za mu rinka gayyato muku shahararru kuma fitattun 'yan social media. Ku dai ku kasance da Sahaba Online TV domin ganin yadda abubuwan za su kaya. Biyan bukatunku Shine namu. A wannan sati za mu zo muku da tattaunawa akan batun Fatima mai zogale. Shin Malama Ruqayyah akan bayanin da zamu yi akan Fatima mai zogale, kai kike ganin yadda abubuwan suke faruwa? to ni dai ina ganin kamar maganar Fatima mai zogale ta yi riko da sana'arta. Abin da dai ma zan iya fara cewa shine social media. Da ba social media kin ga ba za a san Fatima mai zogale ba, kuma shi zogale an ɗauke shi irin ba a ɗauke shi wani abu ba, ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, to kuma sai gashi ita ta yi riko da sana'arta, kuma gashi yau ta kai wani matsayin da a da in kika yi tambaye ta ba za ta yi tunanin za ta kai wannan matsayin ba. Saboda wasu sun raina sana'ar. Wasu sun raina sana'ar, kuma ba a raina sana'a. So ina ganin social media ma ya ba da goyon baya wajen samun ɗaukakar ta. Saboda na ji an ce har jirgi fa ta hau. Ta hau jirgi. To kin ga wasu za su iya rarraina wannan abubuwan da samu, kuma komai da kika gani shi nufi ne na Allah. Ko bata raina sana'ar ta ba, ta rike ta kama, gashi waɗanda suke neman ɗaukaka wajen shekara da shekaru ba su samu ba. Sai akan ɗan sana'ar ta wacce bata raina ba ta kai ta ga tun magacin ta. Haka ne. Kin san waƙan nan fa da ya mata shi ya taimaka wajen ɗaga ta. Ashe wai ita masoyiyar Rarara ce. Dama irin tana son waƙar shi. To sai tana ta irin Allah ya haɗa ta da shi. Wannan waƙa ta Fatima mai zogale shi ya taimaka mata wajen samun ɗaukaka a social media. Shin Malama Ruqayyah kina ganin kamar yadda shi wannan mawaƙi Rara da iya Fatima mai zogale waƙa, hakan da yi daidai yayi ko kuma akwai wani mishkila akan abin da yi, saboda akwai ɗakin Fatima mai zogale da ta kawo challenge tana nuna wani baƙin ciki haka ko abin da ya faru ga Fatima mai zogale, me zaki iya cewa? To ni dai a gani na abin da Rarara yayi daidai. Duk abin da ya kamata a ce masoyi yayi wa mai son sa yayi mata. So ni a gani na abin da Rarara yayi daidai. Ita kuma uwar ɗakin ta kamar tana nuna mata ƙyashi, hassada. So abin da yayi ni a gani na yayi daidai. Ita kuma uwar ɗakin tsakanin su ne da uwar ƴan ɗakin ta. A gaskiya ka. Dama shi tsakanin yaron gida da uban gida sai Allah. Masu kallo kun ji da yadda Malama Ruqayyah ta yi bayani akan Fatima mai zogale. Shin Malama Ruqayyah akwai wani ƙarin bayani da zaki mana akan Fatima mai zogale? Ƙarin bayani shine a duk inda sana'a take kar ka raina sana'arka, domin wata rana baka san a dalilin wannan sana'ar me zaka zama ba a rayuwa. Ita dai kam kin ga a dalilin sana'ar ta da ta rike shi hannu biyu, gashi Allah ya ɗaukaka ta ya rufa mata asiri. Jama'a barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Abu na biyu da yake trendy a social media shine yadda matasa suke so su kafa wata jam'iyya a nan Najeriya. Shin Malama Ruqayyah kin ji yadda abubuwa suke faruwa akan wata sabuwar jam'iyya da matasa suke so su kafa a nan ƙasa ta mu Najeriya? Me zaki iya cewa? Ni ana ra'ayin matasa ne masu jini a jika da suke so su kafa sabuwar kungiya kin ga, saboda a samu canji ganin halin matsi da ake ciki a yanzu. Suke ganin kamar idan su matasa su ma suka kafa tasu sabuwar jam'iyyar za a samu sauki akan halin da ake ciki yawa a kasar nan. Kin ga a gani na matasa mu yunkuro a goya wa wannan jam'iyya baya domin ganin an samu sauyi a kasar nan. Ganin cewa kin ga yawanci iyaye su suke mulki, gaskiya ne, wannan ya sauka wannan sai ya hau. To su kuma waɗannan kin gane masu jini ne a jika, waɗanda za a iya cewa 'ya'ya ne ko jikoki ga waɗanda suka saba mulkar ƙasar mu ta Najeriya. So yanzu su suke so su ma su taso. Kin ga ya kamata a ce sun samu goyon baya, ta haka ne za su samu ƙwarin gwiwa wajen ganin jam'iyyar ta kafu. Yanzu kin ga Maryam, a shekarun baya
lokacin mulkin Gawon. Ai an ji daɗi, an samu sauyin da ake tunanin a yanzu haka ba a taɓa samun mulki irin nasa ba. Wanda aka ji daɗin shi sosai. Yawwa an ji daɗin mulkin sa, an samu ci gaba. Kowa ya zauna lafiya, komai kowa ya samu. Yawwa an samu ci gaba da zaman lafiya a ƙasa. Idan muka tsallaka kuma ƙasar Senegal, a yanzu haka su ma wanda yake mulkar su yaro ne mai jini a jika, kuma ƙasar gashi yanzu ta samu ci gaba, an samu abubuwa da ba a yi tunanin ma za a samu ba. Kin ga mu ma yanzu idan aka ce waɗannan matasan sun fara mulkan mu a yare ta dawo ta matasa, kina tunanin gabaki ɗaya komai zai yi settling, yayi daidai, komai za a samu. Da yadda Allah haka muke saka rai, insha Allah komai zai zama daidai. To malama Rukayya, Allah ya amsa. To shin yanzu wace shawara za mu ba wa matasa ko kuma shawara za mu ba wa 'yan Najeriya ganin tafiyar ta jam'iyyar matasa wacce ta shigo yanzu? Shawarar ita ce, kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan na game da matsin rayuwa. Ba ma sai an fito an yi bayani ba. Yani ana cikin wani hali. Ana cikin wani halin da kai kanka ya kamata kai tunanin fa waɗannan matasa ya kamata ka ba su goyon bayanka domin samun ci gaba. Kiranmu ga matasa a nan gurin shine mu fito kwanmu da kwarkwatanmu wajen ganin mun goya wannan sabuwar jam'iyya baya. Masu kallon mu kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance a wannan satin. Kina da damar shigowa cikin wannan shirin namu domin tattaunawa akan abubuwan da suke trending a social media. Kama daga taurarin social media zuwa wasu labaran da suke yaduwa a wannan kafar. Duka anan muka kawo ƙarshen shirin taurarin social media. Sai ku kasance da mu a shiri na gaba domin ganin wani tauraron za mu gayyato muku. Ku dai ku kasance da Sahaba Online TV. Biyan bukatunku shine namu. Sahaba Online TV. Tasha ce wacce za ta dinga kawo muku ingantattun shirye-shirye kama daga sahihan labarai. Faɗakarwa, nishaɗantarwa, shirye-shirye masu dogon zango na nan gida Najeriya da ma ƙasashen waje. Muna ɗaukan tallace-tallace ma'ana production, bidiyon hajojin. Domin sawa a gidan TV ko online TV ko kuma kowanne platform akan farashi mai sauƙi. Ina masu tallata hajarsu manya da ƙanana, to ku zo ga dama ta samu akan farashi wanda yake mai sauƙi. Wanda za ku iya samun mu a dukkanin kafofin sada zumunta 247 a koda yaushe. YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da dai sauransu. Sahaba Online TV. Sahaba Online TV. Sahaba Online TV. Ku dai ku kasance da tashar Sahaba Online TV. Biyan bukatanku shine namu.